shida ga maniyyata aikin hajji daga Kano. Kira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina matuƙar farin ciki yin jawabi a wannan taro wanda mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Yusuf, wanda yake da cikakken kudiri wajen tabbatar da jin daɗi da nasarar ibadar dukkan maniyyata na wannan jiha tamu mai albarka. Wannan atisayen nuna aikin hajji wani muhimmin ɓangare ne na shirye-shiryen aikin hajji. Hajji ba tafiya ce ta yawon buɗe ido ba, ibada ce mai tsarki wanda take buƙatar cikakken ilimi, ladabi, hakuri da kuma tsantsar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka shirya wannan atisaye domin baiwa maniyyata cikakken fahimta game da yadda ake gudanar da ibada da rukunin hajji bisa koyarwa a cikin musulunci. Ina kira da dukkan maniyyata da su mai da hankali sosai wajen sauraron shawarwari da bayanan malamai masu horarwa da jami'ai. Darussan da za a koya a wannan atisaye za su taimaka wajen tabbatar da cewa kowane maniyyaci ya gudanar da ibadarsa yadda ya kamata cikin kwanciyar